Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da kwanji. Babi na 22. Ya hana ta ci gaba da magana, inda suka bi kofar da kallo su duka. A hankali Abdullahi ya furta shigo. Sa'adiya ta shigo kwaskwas tana taunar cingam. Ta tsira ɗaurin ɗan kwali ɗaurin ture ka ga tsiya. Sai zuba yauƙi ake yi. Sai da ta ƙaraso rukunin kujerun sannan Abdullahi ya zara hannayensa daga na Fatima. Ya miƙe a hankali. Hankalinsa na kan Sadiya wacce ta saci idonsa ta watsa wa Fatima harara, sannan shi kuma ta hau yi masa gwalangotso. Abu Turab, talabijin ɗina ce ta ƙi, zo ka duba min don Allah. Zaman shiru babu daɗi. Yanayin yacce take ne ya ɗaure masa kai, don wannan kwarkwasar ba ɗabi'arta ba ce, ita banda masifa ma bata iya komai ba. Don haka ma ya ga sam iya yin bai yi mata kyau ba. Ya saci kallon Fatima wacce ta yi suguri tana kallon su. A hankali kuma sai ta kawar da kai cikin tunani. Kin janyo abin da maƙota suka ji kanmu ko Fatima? Wato samun ƙofar da za a ci giɓi a cikin son da nake miki. Yanzu ya gama yi mata wannan karatun. Ga Sadiya har ta fara biyawa. Bayan takaici Sadiya har mamaki ta bata. Ko ta ɗauka daga daji ta fito? Don hala ba za ta gane wannan karuwancin ba. Ita da take da dangi fal. Kowanne gida da nasa tsarin. Wanne irin shaƙiyanci ne bata sani ba. Bakin Abdullahi na rawa yana kuma satar kallon Fatima da ta ɗauke masa kai ya ce, to banda abinki Sadiya, ni gyaran talabijin na iya, kin lalata ta kawai sai ki jira gobe na kira miki mai gyara. Larar Fatima ta shiga maganar, tunda ka jiyo ta faɗi haka ai ina tsammanin gyaran naka ne, sai dai a nan ma ai kana da wani gyaran, duk da bai taka kara ya karya ba. Gama da shi sai ka yi wanka na raka ka duba mata. Tana rufe baki Sadiya ta amsa, haka ne wanda ya ɓata dole ya gyara, duk da an baro kari tun ran tubani, in ji Hausawa. Fatima ta yi mata shiru, tana saka amsar bata, sai dai da ta tuna mai saurin fushi bai cika cin ci to, wallahi ni wani Hausan ba na ganewa kwata-kwata, sai fa kun yi haƙuri. Kar ku so ku ga yadda typing ɗin yake ba ƙaramin ƙoƙari nake ba idanuwa na ƙanƙance su nake idan zan karanta muku wannan littafin. Gashi ni ma da ƙwaƙwaso nake in ji ya za a ƙare ƙarshe amma da tuni na jingine shi gefe. Sai ta share ta kawai. Ta ɗauki remote tana latsawa tana sauraron yacce Sa'adiya ta dage tsakaninta da Allah tana yi wa Abdullahi shagwaɓa. Wai sai ya zo sun tafi. Ya kuma kasa ɗaukar mataki a kanta. Ƙirjin Fatima ya dinga raɗaɗi da zugi. Wanda ta kasa tantance haushi ne ko kishi. Har sai da ta kasa haɗiyewa ta haɗa rai ta dubi Sa'adiya ta ce, baiwar Allah nan fa ba kulaf ne da zaki ishi mutane da hayaniya ba, shi kuma ba yaron kanti ba ne da zaki ishe shi da ta yi. Ina tsammanin da karenki ya kai tsaiko ba sai kin ɓata wa kanki lokaci haka ba. Na ce ki je zai zo ya gyara miki. Kin nace ko sai na janye alfarmar tawa kewar ta lahanta ki. Za ta yi magana Abdullahi ya tare ta. Kin ga Sadiya ki je don Allah. Wanka kawai zan yi in zo. Takaici ya ishi Sadiya duk da tana ganin ko yanzu ta yi nasara. Ta juya ta fita. Shi kuma ya rasa da idon da zai dubi Fatima, wacce ta ƙara tamke fuska. Ya ‘yan kame-kamensa sannan ya shige wanka. Bayan ya shirya ya fara shashantar da zuwa wajen Sadiya da maganar abinci. Har yana gayyatar ta su fita ta samu tuwo ta ci. Ba don son cin tuwo da ya mamaye ranta ba babu abin da zai haɗa ta fita da shi. Sai ta yarda. Sai dai ba cikin walwalar fuska ba. Ina maganar zuwa duba mata a talabijin. Ya dinga nazarinta. Yana son gane abin da ke zuciyarta. A ɗarare ya ce, ta ƙara tamke gira ta ce, don me? Idan kuma kewa ce ta dame ta fa, ka san dole akwai ciwo. Mace da mijinta mata har biyu su aure mata shi. Banda ta uku mai haramar zuwa maimakon layin kwanaki 4 da take hawa ta koma na 6. Ka je ka rage mata kewa kawai duk da zan ɗan yi muku cikas a gabana za a yi gyaran. Amma na san ko da kallon fuskar ka da sauraron muryarka kawai za ta iya rage wasu kewar. Da zolaya ya ce da ita, idan aka fasa maganganun nan naki fa tarin ma'anunai ne da su. Ta kaɗa kafaɗa tare da ɗauke kai na sani. Amma na san duk yacce za a fassara maka wasu ba lalle ka fahimta ba, saboda bambancin ɗabi'u da ke tsakaninmu, ta dalilin jinsi. Ya tare inda ta mayar da kanta yana cewa, ni kuma sai nake ji a raina na fahimce ki fiye da yadda na fahimci tafin hannuna, duk da kawu a fuskokinki kin fi nacin nuna min ɗaya, cikin rashin fahimta ta cewa ce, da sauri ya amsa mata,
bayyana abin da ke cikin zuciyarki ko da bayyanawar za ta ci karo da burinki. Ta yi kasake sannan ta ce, me kake nufi? Ya ce ki tambayi kanki, yadda kike ji na a ranki game da Sa'adiya. Ni dai irin wannan na daga cikin abin da ke ƙara min ƙarfin gwiwa a cikin soyayyarki. Ni dai irin wannan na daga cikin abin da ke ƙara min ƙarfin gwiwa a cikin soyayyarki. Ina ji a raina. Duk ranar da sauran fuskokinki suka zama 'yan gida a tawa fuskar da wuya a samu namijin da zai kai ni farin ciki. Ta jima tana nazari, amma ta kasa cankar inda ya dosa. Kawai sai ta yi masa shiru. Ya jima yana kallon ta sannan ya ce, ki tashi ki shirya kafin sannan na dawo daga duba mata talabijin. Ta miƙe a kasalance tana cewa, jira ni za ka yi na shirya. Ki duba mata mu wuce. Bata damu kanta da wata kwalliya ba. Ta baza hijab suka fice. Tiryan-tiryan har ɗakin Sa'adiya ta samu kujera ta harɗe tana kallon su. Sa'adiya na satar watsa mata harara tana yi wa Abdullahi bayani cikin yanga. Wani fim nake kallo na tashi sallah wai ina dawowa na kunna sai ta ƙi kunnuwa. Ya kunna talabijin ɗin yana cewa to ke ce ba ki da aiki sai na kallo. Ba dole talabijin ta buga ba. Ta ƙara karya murya ta ce to Abu Turab, ba sai da kallon mutum zai ƙara gane inda duniyar ta sanya gaba ba? Kai ka ga fim ɗin da nake kallo yanzu? Labarin wata tsohuwar mace ce ta gama cin nata zamanin kawai ta sami yaro ta aura. Kuma don zalunci ta raba shi da matarsa da 'ya'yansa. Ta karaɗa danginsa da kinbibi kowa ta mallake shi. Shi kansa sai yacce ta so take juya shi. Ga ta yarinya sabon jini a gefe. Kai ai zawarawa ba su yi ba wallahi. Da yake Abdullahi ne bai gane inda tuggun yake ba a maganar Sa'adiya, sai ya amsa mata da gaskiya a ransa, to ina ruwan so da tsufa, sai nawa za ki ga tsohuwa ta yi abin da yarinya ta kasa. Su 'yan mata me suka sani banda tsabar girman kai da son iyawa, amma ƙwaƙwalwarsu girman kai da son iyawa, amma ƙwaƙwalwarsu empty. Sa'adiya tana juya idanu ta ce, ko ma dai yaya suke sun fi daraja tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a aure su, ya kuma amsa mata, sai kuma kika manta shi da bazawarar ya fara, wacce ta yi abin arzikin da ba a samu budurwar da ta yi abin arzikin da ta yi ba. Gudunmawarta a tarihin Musulunci gagaruma ce, ai ba za ka taɓa haɗa ta da matan yau ba masu auren mai kuɗi su tatse shi tas, daga bisani su fita su samu yaro ƙarami su aure. Su ma yaran da rashin sanin ciwon kai sai kwaɗayi ya ruɗe su su afka, sai ka ga sun dawo a hannu, babu wan babu ƙanin, babu kuma kuɗin kuma babu ƙwanjin, su kuma an sha da ƙuruciyarsu. Abdullahi ya sunkuya yana duba yacce ta haɗa wayoyin yake amsa mata cikin dariya. Ai gaba ɗaya sun yi min daidai, da tsohuwar da yaron. Ai ba a hana mace ta auri sa'an ɗan cikinta ba ma, shi ma kuma an ba shi damar aure saboda kuɗi. Idan kwaɗayin ya kai shi auren tsohuwa mai kuɗi ai ba kauce hanya ya ba, sai ki ga mata fiye masa fikiriyar budurwar da babu kuɗin, babu kuma kyan hali, yana fama da talauci, yana fama da rashin tarbiyyarta. Ita kuwa tsohuwa ta san darajarsa ya san tata, shi kenan ungulu ta biya buƙata sai balbela ta tafi da farinta. Sadiya ta yi iyakar ƙulewa, don ta yi zargin da Gayya ya yaɓa mata waɗannan maganganun, musamman da ta ga hankalin Fatima kwance tana murmushi. A kwantace ta ce, amma dai ba haka aka so ba. Ya ce, wa ya faɗa miki? Aure fa ya wuce duk yadda kike tsammaninsa. Duk tsufan mace da wahala ta rasa abin da za ta burge wani namiji da shi. Bare a yi ikirarin ya zauna da ita bisa tilas. Kin jahilci labarin ne Sadiya, amma a mata babu babba babu yarinya. Mai hikima ce kawai za ta iya samun kan mijinta. Sadiya ta yi ɗin, ranta duk ya ɓaci. Ganin ta yi shiru ya sanya Fatima sako baki cikin hirar tasu. Kai ya Abdul, ai duk wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi. Kuma da ƙoƙari ake samun ɗaukaka ba da ƙage ko uba ba. Amma fa ga wanda ya gane cewa shi zaman bariki ba gayya ba ne, kowa da ƙafarsa ya zo, kuma halinsa ke janyo masa jama'a. Sai yanzu Abdul ya fara caftar karatun. Ya saki wayoyin da suka harɗe yake gyarawa da fuskar damuwa ya ce, haka ne, to mu bar maganar. Sa'adiya ta fashe, don me za a bar ta? Don kar in faɗi gaskiya rai ya yi ɗaci? Ai duk wanda bai ji kunyar hawa jaki ba to kuwa jaki ba zai ji kunyar nana shi da ƙasa ba. Nan da nan Abdullahi ya ɓata rai ya tsuke ido ya ce, ba na son rashin mutunci fa Sa'adiya. Dama don haka ƙafa da ƙafa kika je kika rakito mu? Cikin taɓa fuska ta ce, ai ƙaddara ma haka ne.
idan ba ta yi kasalar biyo ka ba za ta ji abin da zai bai wa ranta daɗi ba ne, ko tana ganin ƙafata a ɗakinta da za ta ganni da kai ta ce za ta shiga tsakani, kuma da za ta yi min maganar zaman bariki ba gayya ba ne. Da fa ma ba a san asalin ungulu ba sai ta yi burgar daga Masar ta zo. Na ga kina amaryarki ma shar ƙofar ɗakin ki ma bai ishe ki shi kallo ba, sai da aka shiga aka fita aka wasko kansu shine yanzu za ki yi min maganar hali, to jiya ma me ta yi bare yau. Kin san auren fari shine auren su, ke kuwa kin watsar da naki ladar, sai dai ki ga ana yi. Kin fara ganin shaida, ɗazu da kuncin ke kusa ɗibar yatsu 5. Abdullahi ya zuba mata ido cikin ɓacin rai, har sai da ta dire sannan ya kaɗa kai ya ce, shi kenan Sa'adiya kin kyauta, sai dai ki sani, ba Fatima kika wulaƙanta ba ni kika ciwa fuska. Fatima zo mu tafi. Ya yi gaba Fatima ta miƙe tana murmushin yaƙe ta ce, a'a ka tsaya ka gyara mata talabijin mana kar dukan ya yi mata yawa. Na ƙwace mata miji kuma babu abin ɗauke kewa. Sorin ki yarinya tunda kika rasa abin da zai hana yaron mijinki ɗaga kai ya auro tsohuwa sa'arsa. Ke dai ƙuruciyarki bata amfane ki ba wallahi. Dole ki ɗau haƙurin rungumar filo idan kina kan layi. Dan ma kin ci sa'a na kulle ƙofar bare ki faɗa layin kwana 6. Wataƙila da wata rana ƙarfe 2 dare za ki burmo mana ƙofa. Sai da Abdullahi ya haɗa da jan Fatima suka fice daga ɗakin suka bar Sa'adiya da hayaniya har da ashar. Cikin mutuwar jikin ɓacin rai yake. Don haka babu wanda ya tanka wani har suka isa gidan abincin. Suka yi odar tuwon biski da miyar taushe, da farfesu tare da kayan marmari. Suna ci kowa bakinsa a ɗinke. Kafin ya ci rabin nasa har ta share nata sai fili. Ta fara shan kayan marmarin cikin yanga. Ya tsira mata ido cikin tunanuwa barkatai. A natse ya ce kin ƙoshi kuwa? Ba tare da ta dube shi ba ta ce idan ban ƙoshi ba cewa zan yi a ƙaro min. Ya yi saurin girgiza kai. Ya tura mata nasa. Ki ci wannan bari na ji da farfesun tunda ba kya ta tasa. Babu musu ta ja farantin da kwanon miyar ta ci gaba da ci. Bai gaji da kallonta ba ya haɗa da kallon nata da shan farfesun. Ya zuba mata ruwa ya tura mata. Yau baki ci abincin rana ba ko? Ta yi shiru ta ci gaba da sha'aninta. Shi ma farantin ta ture. A sannan ne kuma ya jefa mata tambayar da ta maƙale masa maƙoshi. Tun kwanaki da suka gabata, Fatima me kika yi da PT strip? Ya ce wanda na gani Maryam ta siyo miki kwanaki. Kuma me ake yi da PT strip? Ta yi fuska ta ce ina tsammanin gwajin ciki ake da shi. Ni kuma a ina zan samu ciki? Ya yi dariya ya ce to Fadima mace da mijinta sai a tuhume ta inda za ta samu cikin. Fadima wannan Hausar ai ba ta haɗu ba. Ta fara goge hannu sannan ta matsi sanitizer tana cewa masu auren shiri kenan. Ni yanzu aka ganni da PT strip ma ba sai a gudu ba. Mu shafa wannan maganar. Wajen yara za ka ga PT strip ka nemi ba'asin. Sai ka bari idan mun koma gida ka saka damba. Ka kai mata kwanan dan na san ta fi ni bukatarsa. Ya cije leɓe yana dariya ya kada ido ya ce, da alama kamar kin fi ta himma. Tun da gashi ba a ga PT strip a wajenta ba aka gan shi a wajenki. Ko ma menene ke yake shirin yi wa lamba. Kuma idan baki tabbatar min an ga PT strip wajenki ba, to in tabbatar miki yau zan saka ɗanbar da za a gan shi a wajenki wani makon. Ta ji batun a jikinta, amma sai ta haɗiye ta taɓa baki ta ce, kamar kana da wannan himmar ka ajiye yaran mata shekaru rututu babu labari. Ya tare ta da cewa, to himma biyu ai ta fi ɗaya. Yanzu ba ga shi da himmar ta wata samu ƙarfin gwiwar taki ba suna shirin bayar da mamaki har duniya ta gani. Ai ko cikin miliyan na mata dole in na kira ki jaruma. Ta ja kujerar saboda rasa amsar bashi. Ta ce kanka ake ji. Ni zan tafi gida. Dole shi ma ya miƙe yana dariya ya ce wato ke dai ba za a taɓa jan hirar arziki da ke ba. To, za ki yi guzurin biskin ne ko kuma gobe kin dawo? Sai tafiyarta ta ƙyale shi. Sai da ya sallame su ya tarar da ita jikin mota suka yi gida yana kwasar ta da maganganu. Ita kuma hankalinta na ga lissafin yacce za ta kwafata daga tarkonsa na sa wa cikinta ido. Sai fita cin abinci tare ya zame musu ɗabi'a. Duk ranar girkin ta tunda ta fi son dukkan abincin da ya danganci tuwo, shi kuma ba shi da sukunin girka mata, sai ya dinga jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wato ya samar mata farin ciki ta hanyar ba ta abincin da ran take so, da kuma samun damar hira da ita ko zai samu ta fasa masa cikin ta dangane da abin da yake zargi. Shi yasa yake ƙoƙarin ta karɓi girkin.
yayin da yake shiga damuwar abincin da za ta ci, duk ranar da ba ta da girki, don ma ya samo dabarar siyo mata ya kai mata, sai wannan ma ya zama wani kaso a cikin abin da ke ɗaga wa su Sa'adiya hankali. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.